Wike shine gwamnan jihar Rivers na shida. Shekarun shi 59 ne kuma haifaffen jihar Rivers ne. Ya rike mukamin ciyaman a ƙaramar hukumar Obiako daga shekarar 1999 zuwa 2007. Shahararren ɗan kasuwa ne. Yana da motocin alfarma da suka hada da G-Wagon mai silke da Toyota Highlander da kuma Mercedes da Lexus 570 da sauran motocin alfarma. Wike yana da manyan kadarori a cikin Najeriya da wajenta. Adadin kuɗin Wike ya kai dala miliyan 600. Sai na tara wanda gwamnan jihar Kaduna ne, Nasiru ‘yan Rufa'i. Nasiru ‘yan Rufa'i shine tsohon ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja a lokacin mulkin Janar Obasanjo. Ma'aikacin gwamnati ne kuma ɗan kasuwa ne. Yana da gidaje da kadarori. Yana da digiri a fannin lauyanci. Kuma yana ɗaya daga cikin 'yan siyasa da suka fi ilimi a Najeriya. A ƙididdigar dukiyar shi ta nuna yana da mota ƙirar Lexus SUV da kuma Toyota da Total Land Cruiser da kuma wasu motocin alfarma. An ƙiyasta dukiyar shi a dala miliyan 800. Willie Obiano shine na 8. Willie Obiano tsohon gwamnan jihar Anambra ne, mashahurin ɗan siyasa ne kuma ma'aikacin banki. Obiano ƙwararre ne akan aikin akanta, inda ya rike matsayin babban akanta na NNPC, wato kamfanin man fetur ɗin Najeriya, kafin ya shiga harkar siyasa. Obiano yana da motocin alfarma da suka hada da G-Wagon, Toyota Land Cruiser da dukiyoyi da kadarori a waje da cikin gida Najeriya. Ƙididdigar dukiyar shi ta kai dala miliyan 900. Rotimi Amici shine na 7. An haife shi shekaru 57 da suka wuce. Ya yi gwamnan jihar Rivers daga shekarar 2000 zuwa 2015 kuma ya rike matsayin kakakin jihar Rivers. Yana ɗaya daga cikin ministocin Buhari kafin ya ajiye mukamin shi ya fito neman takarar shugabancin ƙasar Najeriya a shekarar 2022. Daga cikin motocin alfarmar da ya mallaka sun hada da Benz Limousine, Mercedes Brabus G-Wagon, Total Land Cruiser da sauran motoci tare da jirgin shakatawa domin gudanar da ayyukan yau da kullum. Kiyasin dukiyar Amici ta kai dala biliyan 1.1 na dalar Amurka. Dino Melaye shine na 6. Dino Melaye fitaccen ɗan siyasa ne a Najeriya wanda ya fice wajen nuna yadda yake rayuwar jin daɗin more dukiyar shi ta hanyar tafiye-tafiye da shiga motocin alfarma. Dino ya yi sanata a jam'iyyar APC a yankin shi na Kogi ta Yamma. Daga cikin manyan motocin da Dino yake da su sun hada da Porsche Panamera wacce kudinta ya kai naira miliyan 48 da kuma Mercedes ƙirar G-Wagon wacce ta kai naira miliyan 39. Daga cikin motocin Dino akwai Rolls Royce da sauran motocin tsire. Adadin kudin Dino ya kai dala biliyan 5. Rochas Okorocha shine na 5. Rochas ɗan ƙabilar Inyamurai ne daga jihar Imo wanda ya fice wajen gina makarantu tare da taimakawa marasa galihu da dukiyar shi. Rochas ya yi gwamna har sau 2 a jihar Imo kuma ya yi sanata kafin ya fito neman shugabancin ƙasar Najeriya a shekarar 2022. Daga cikin motocin alfarmar da Rochas ya mallaka akwai Mercedes ƙirar G-Wagon da Rolls Royce da Ferrari da Brabus Wagon G30. Bayan wannan yana da jirgin shakatawa wanda kudin shi ya kai naira miliyan 600. Iyasin dukiyar Rochas ta kai dala biliyan 2.2. Alhaji Atiku Abubakar shine na 4 a jerin masu kudin cikin 'yan siyasa 10. Atiku Abubakar tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ne kuma yanzu haka ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar PDP. Wannan shine karo na 5 da Atiku ya fito takarar shugabancin Najeriya. Atiku fitaccen ɗan kasuwa ne wanda yake da kamfanoni a ciki da wajen Najeriya. Atiku yana da motocin alfarma da suka hada da Total Land Cruiser da Lexus da Brabus jirgin shakatawa da ya fi kowanne tsada a Najeriya wanda darajar shi ta kai biliyan 1.2 a naira. Ƙididdigar dukiyar Atiku ta kai dala biliyan 2.8. Chief Olusegun Obasanjo shine na 3. Obasanjo tsohon soja ne kuma shugaban ƙasar Najeriya ne a lokacin mulkin soja da kuma mulkin farar hula daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2007. Obasanjo yana da manyan kadarori da suke kawo mishi kuɗin shiga. Daga ciki akwai gonar shi ta Ota wacce tafi kowace gona girma a faɗin Afirka. Yana da kala daban-daban da kuma shukoki waɗanda shi kaɗai yake iya dasa su fito a Najeriya. Yana da motocin alfarma